Mutanen kirki, mutanen arziki, ina fatan kuna lafiya na ce ba ku zo mu yi fura in gaya muku from scratch. Yanzu wannan garin kunu ne muka zuba shi kofi 3 sai muka zuba ruwa kofi 1 sai muka fara jujjuyawa. Garin kunun shine gero ne kawai da kayan ƙamshi kamar dai yadda za ka yi garin kunu shine haka. So za mu mulmula shi haka sai mu kawo tukunyar mu ɗora a kan wuta sai mu sa ruwa in ya tafasa sai mu kawo wannan ƙullin da muka mulmula shi sai mu rufe shi. Za mu bar shi ne ya tafasa ya dahu ya kai mana kamar like 45 minutes yanda dai duk dai yanda dai kai yanda dai zai dahu yanda ya kamata. To shine kun gani sai ku zo ku daddaka. A daka shi da kyau kun gani bayan ya daku kuma yanzu za mu zo mu ƙara malmala shi. Kun gani yanda muke yi. Idan aka malmala shi sai kuma a kawo shi a saka shi cikin garin kunu ɗin nan sai a malmale shi ko in ce muku garin fura sai a malmala shi. Haka nan za mu ta yi gabaki ɗayan su har mu kawo kun gani mu gama su. Yin fura yana da sauƙi sannan kuma yana da daɗi a gida musamman a ce ya ji kayan ƙamshi sai ka ji kai ko ba nono haka nan kake so ka dama shi ka samu mashi siga kawai ka ta sharɓar kayan ka. Amma dai mu da kindirmo za mu yi mai kyau mai kuma sanyi mai ƙanƙara. Ai in gaya muku har da za mu shanye furan nan na ce a'a jama'a suna ji suna gani an yi furan nan a gabansu kuma a shanye ba su. Na ce to ba da ni za a yi haka ba maza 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 ku ɗauko abin damun furan nan aka ɗauko ƙwarya aka aji a'a aka ɗauko kwanon fura aka aji aka ɗauko kindirmo aka aji na ce oya maza maza ɗauki kofin wannan kindirmon ki zuba mana ta ce to sayyada bashi haka to a kai gaskiya ko abubuwan tradition yana da wani irin daɗi da wani irin feeling da za ka ji ya salam gaskiya wanda ya bar gida fa in gaya muku yadda ake ce wannan gida ya bar shi. To ga yanan dai furan mu har ta yi na ce to aya juye mana ragowar kindirmon mu mai ƙanƙara ta ce to. Ai ko dai aka juye aka jujjuya kamar yadda kuke gani wanda ya ji yana son fura yanzu yanzun nan Allah ya ba shi haƙuri ai ko muka kawo ɗan sugan mu dai ba mai yawa ba mu dai ɗan ji ɗan garɗi garɗi in gaya muku aka zuba. Kan Allah dan annabi ba ku ji kuna son ku sha ba to kada ku manta ku yi subscribing. Bye.